ji ana magana wani wai a sha tun satin nan wai ana ta magana wai takalmin annabi ya fi kowa. Wai malamai a sha an ta magana ni ban ji wallahi sai je na gani. Wani ya tambaye ni wai da Allah mai zan ce wai takalmin annabi ya fi kowa? Ni shiru sai na ce takalmin Bola Tinubu ma ya fi ka ya fi na ubanka. Takalmin Bola Tinubu ya fi ubanka ya fi ka. Dan me zan ci aka nace ka bari in ya zo kai kokarin cire takalmin shi ka gani. In dai sai kale ka zasi bude ma wuta zasi to kaga shi ya fi ka kenan takalmin. Balle magana takalmin annabi yanzu rashin hankalin da rainin da al'umman musulmi suka dauka makansa har ya kai kana shakka akan takalmin annabi ya fi kowa? Alga ta akwai aya nace mai sauki ma kuwa. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin ina takaitunna. Ya ku matan annabi kun fi duk mata amma in kun ji tsoron Allah. In matan annabi saboda zaman su da annabi sun fi duk mata to takalmin annabi ko kaso ko kaki ya fi uban kowa. Ba ma takalmin annabi ba, takalmin annabi Musa. Fa hala ana alayka innaka lil muqaddas wa. Takalmin da ya je alwadil muqaddas wa duk iya rashin jinka duk rashin kunyanka ka san wallahi ya fi ka ya fi ubanka ya fi uban mutum ba. Wayan abun har ya kai al'ummar musulmi suna haka. Shi Ibrahim yana cewa walaiti ara kullil aminil mubashshir. Ina ma ni na zamanto aswakin da annabi zai tauna ta ƙarya ya tobar. Ina ma haka a irin matsayi